kana talla kullum amma ba wanda yake saya? Idan haka ne, ka tsaya ka saurare ni na ɗan wani lokaci. Kana posting a WhatsApp, kana talla a Facebook, amma ba wanda ke sayan kayanka. Ba matsalar kuɗi ba ne, matsalar ita ce yadda kake tallar kayanka ne. Kana sai da kaya ne kawai, amma ba ka nuna amfanin kaya ga mai saya. Misali, kada ka ce, "Ina sai da takalma." Ka ce, "Wannan takalmin zai sa ka fita daban a ko'ina, ya ƙara maka ƙima." Mutane ba kaya suke saya ba, amfani suke saya. Saboda haka, ka fara nuna amfani, ka nuna yadda kayan zai taimaka, ka nuna sakamakon da mutum zai samu. Idan kana so kasuwancinka ya fara kawo kuɗi, ka canza yadda kake talla. Ka danna follow domin ƙarin dabaru masu amfani.